Ana maganin ƙaba kai na daɗa kumbura yanzu haka dai wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Civil Liberties Organization ta yi fatali da Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Naira 70,000 a matsayin mafi karancin albashi ta yi wa ɗan Najeriya kaɗan. Idan muka duba hawa farashi a yanzu ya kai ga kusan mataki na kashi 38.1. Sai da ƙungiyar kwadago NLC ta ce dole a ciza kuma a busa irin wannan yanayi da ta sanya suka amince da ta yin da gwamnatin tarayya ta yi musu na mafi karancin albashi. Idan an kalli irin nauyin da yake kan jihohinmu a ƙasa baki ɗaya, mu a mataki na jihohi muke murna da wannan 70,000. 'Yan siyasa da 'yan gwagwarmaya na ci gaba da tofin alatsi ne kan waɗanda suke da hannu wajen cin zarafin ɗan siyasar nan da ke magana a kafafen yaɗa labarai ɗan mulki kumanda. Kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna take magana cewa babu ruwanta, zancen banza ne, zancen wuri. Sai dai kuma wasu sun ce dama tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, barin zancen da ɗan mulki kumanda ke yi ya jefa shi cikin wannan yanayi. Yadda ake cewa wai gwamna Obasani ya sa a zane shi ina makudan yake ballantana romansa. Wannan abin da aka wa ɗan bulki bai kamata ba, bai cancanta ba. Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano. Masu sauraro Assalamu alaikum, Aliyu Sufyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja da yake muhawara da tattaunawa kan abin da ya shafi da'irar siyasar wannan ƙasa. A ranar Alhamis ɗin nan ce dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bada sanarwar Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata. Wani yanayi da ya ɗauki hankali shine bayan gwamnatin tarayya ta bayyana hakan, wasu ke ganin ƙarancin albashin babu wani sauƙi idan aka yi la'akari da nauyin da kuma ninkuwar kayan masarufi a kasuwannin wannan ƙasa. Ko da anan ma dai wata ƙungiyar kare haƙƙin jama'a wato Civil Liberties Organization CLO ta bayyana shirin biyan mafi ƙarancin albashi Naira 70,000 wanda bai dace ba kuma ta yi watsi da shi. Comrade Joel Aluko shugaban ƙungiyar a martanin da ya mayar dangane da yarjejeniyar da aka samu tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar 'yan kwadago ta NLC na sanya mafi karancin albashi ya ce babu wani mai tunani ɗan Najeriya da zai yi murna kan wannan ƙarin mafi karancin albashin. Aluko ya ce bisa la'akari da yanayin tattalin arziki da ake ciki, hauhawar farashin kayayyaki da kayan masarufi babu wani yunkuri illa ma dai gwamnati ta ci gaba da fito da hanyoyin jefa talaka cikin matsanancin hali. Comrade Aluko ya buga misali da albashin ma'aikatan kamfanoni masu zaman kansu da kuma adadin kuɗaɗen da 'yan siyasa da masu mukaman gwamnati ke ɗauka, inda ya ce gwamnati ta bar jaki ne tana dukan taiki. Ko da anan ma dai daraktan ƙungiyar rajin kare demokuraɗiyya da jin kan al'umma ta SEDSAC wato dai Comrade Umar Hamis Kofar na isa ya ce matakin na gwamnatin tarayya wayan a ci ne wai an kori biri daga bakin ɗinya. Shakka babu mafi karancin albashin nan da gwamnatin ta yarje ba zai isa ma'aikata su fita daga cikin kuncin rayuwa da suke ciki ba. A zahirin gaskiya ɗan Najeriya ma'aikaci da ma wanda baya cikin sawun working class ya san cewa yanayin da ake ciki na hawa farashi da taɓarɓarewa tattalin arziki da kamfa da aka tsinci kai a ciki a halin yanzu da talauci wanda yana ƙoƙarin ya rikide zuwa yunwa, Naira 70,000 a matsayin mafi karancin albashi ta yi wa ɗan Najeriya kaɗan. Idan muka duba hawa farashi a yanzu ya kai ga kusan mataki na kashi 38.1 a halin yanzu ake ciki, wanda daga kashi 34 ya tafi zuwa wannan yanayi da ake ciki. To don haka babu shakka dan an ƙara wani 70,000 mafi karancin albashi ya yi kankanta akan irin abin da a reality da wasu ka nema. A Najeriya wani shi ne karin farko da duk bayan wata ɗaya ake samun hauhawar farashi da kusan sama da kashi 2.guna. Tabbas ba shi ne mafita ba idan ana son a stabilizing economy ɗin Najeriya a kuma rage raɗaɗin da ake ciki a yanzu. Bayan ƙarin albashi tabbas sai an dawo an fa daidaita yanayin da ake ciki na dala, ko a dawo da tallafin nan, ko kuma gwamnati fito da matakai masu inganci wanda za su iya sauko da yanayin hauhawar farashi ake samu. Sai farashi ya yi sauki sannan wannan ƙarin bashin zai tasiri. Comrade Umar Hamisu Kofar na isa kenan babban daraktan nan na ƙungiyar rajin kare demokuraɗiyya da jin kan al'umma ta SEDSAC a nan Kano. Sai dai tuni shugabannin ƙungiyar 'yan kwadagon suka amince da Naira 70,000 a matsayin mafi karancin albashin. Ƙungiyar kwadagon ta ce ya zama dole ta lura da ɓangarori biyun da abin ya shafa.
wato dai ita gwamnati da nauye-nauye ke kanta da kuma ɓangaren ma'aikata da su ne ke cikin matsanancin hali wanda ya zama tilasta su tsaya a tsakiya don samar da maslahar da kowane ɓangare zai aminta da hakan. Na tambayi shugaban ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kano, Comrade Kabiru Muhammad Inuwa, inda ya bayyana dalilan da ya sanya suka yi gaggawar karɓar uzurin da gwamnatin tarayya ta basu. Akwai abubuwa da za a kalla bayan an kalli buƙatar mai nema ana kallon buƙatun mai bayarwa. Mai bayar wannan yana da halin da zai bayar. Babban misalin a mataki na jihohi idan an kalli irin nauyin da yake kan jihohinmu a ƙasa baki ɗaya da kuma irin hali na kula da halin danne haƙƙoƙin ma'aikata da wasu gwamnonin suke fakewa da ba su da isasshen kuɗin da za su wanda a dalilin wannan ijawa har gobe akwai jihohi tsayaru da wancan 30,000 ɗin ma ba su aiwatar da shi ba. Wannan ya sa mu a mataki na jihohi muke murna da wannan 70,000 domin abu ne wanda muna da yakini cewar jihohinmu za su karɓi wannan sabon albashi kuma aiwatar da shi cikin ikon Allah. Comrade Kabiru Muhammad Inuwa kenan shugaban ƙungiyar 'yan ƙwadago reshen jihar Kano. Guda cikin matakan da gwamnatin tarayya ke zuwa da shi shine ingantawa da kuma tabbatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomi na hannunsu a matsayin ƙaramar hukuma ta iya cin gashin kanta ba tare da gwamnoni sun shaƙe su ba. Gwamnatin tarayya na ci gaba da kare wannan muradai nata inda ta ce matakin zai iya sakawa talakan ƙasa ya samu kulawa ta musamman tun daga tushe. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Malam Abdulaziz ya ce gwamnatin tarayya za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin wannan mataki ya tabbata ba tare da an samu matsala ba. Inda ya ƙara da cewar bai ga dalilin da gwamnatin tarayya za ta dinga baiwa ƙananan hukumomi haƙƙinsu ba, amma kuma gwamnoni su dinga rubda ciki da kuɗaɗen ƙananan hukumomin. Idan kuɗi bai je ƙasa ba to dole za a samu matsala, to amma alhamdulillahi da wannan hukunci yanzu kuɗaɗen ƙananan hukumomi da yarda Allah muna fata kuma su ma gwamnati za su ba da haɗin kai cewa kuɗin nan ya tafi ƙasa kai tsaye. Idan kuɗin nan ya tafi ƙasa zai kawo sauye-sauye da yawa wanda samar da ayyukan yi a ƙananan matakan nan da ƙaramar hukuma irin 'yan casual da ake yi a da sauransu duk za a iya dawo da su. So wannan shine burin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma shi yasa ya je wannan kotu domin a yi wannan fassara ta tsarin mulki, kuma mun ji daɗi kwarai shi ma shugaban ƙasa ya nuna farin ciki. Sannan ko ƙungiyoyin kwadago da suke sun zo ranar da aka yi hukuncin akwai mitin da aka yi dama na shugaban ƙasa da 'yan ƙungiyar kwadago, in sai ka ji irin yadda suka rika yabansa akan cewa gwamnatocin baya sun gaza akan wannan kokari da aka yi ta yi, duk da ƙungiyoyin kwadago sun yi ta yin har zanga-zanga akan cewa ya kamata a 'yanta ƙananan hukumomi. Amma yanzu alhamdulillah an samu an cimma wannan. Na karkara ma ya san cewa ana mulki ba wai kuɗi ya tsaya a birni ba ko ya tsaya a hannun wasu kalilan ɗin mutane, ba haka bane tsarin demokuraɗiyya. Kuma wannan shi yake ƙara sa mutane suna jin jiki kuma suke ƙara jin haushin waɗanda suke gudanar da mulki, saboda abubuwa an riƙe su a wuri guda ba a yi yanda aka tsara ba, ne ya zama na cewa kuɗin jiha ya je jiha, kuɗin ƙaramar hukuma ya je ƙaramar hukuma. Tunda kuma gwamnatin tarayya bata riƙe wa jihohi kuɗi ba, ban ga dalilin da zai kamata kuma a ce su gwamnonin jihohi suna ƙoƙarin riƙe wato kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai kenan Malam Abdulaziz. To sai dai wasu na ganin duk da wannan yunkuri da gwamnatin tarayyar ke yi ba lallai ƙananan hukumomin su iya tsayuwa da ƙafafuwansu ba, sakamakon nauyi da kuma yanayi na tattalin arziki da ake ciki. Shin gaske ne ƙananan hukumomin ba za su iya riƙe kansu ba? Tambayar kenan da na yawa Dr. Abdulsalam Kani, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC, ya ba mu amsa kamar haka. Don har aka yi waɗannan abubuwan da zan lissafa, to ina mai yaƙinin cewa babu wata ƙaramar hukuma a Najeriya da ba za ta tsaya da ƙafarta ba. Na ɗaya, duk watan duniya a tura musu kuɗaɗensu na rabon da ake daga Abuja. Na biyu, kowane gwamna a kowace jiha kamar yadda doka ta ce ya ɗauki kaso 10 na kuɗaɗen harajin da aka tara a cikin gida ya rabawa ƙananan hukumomi.
Na uku, gwamnatin tarayya daga yanzu duk wani tallafi ko agaji abin da ake cewa interventions da za su ba wa jiha to su rika tura shi kai tsaye zuwa ga ƙananan hukumomi. Na hudu, kowace ƙaramar hukuma a Najeriya daga yanzu ta dakatar da ɗaukan kuɗi na abin da ake cewa joint contribution ko joint projects, ma'ana ayyukan haɗaka tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi. Matuƙar wannan abin ya saba wa doka to su dakatar da ba da waɗannan kuɗaɗen. Abu na biyar, kowace ƙaramar hukuma ta tashi ta baza koma ta faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shigarta kamar yadda doka ta yi tanaji. Kowace ƙaramar hukuma tana da abin da ake cewa tenement rent. Kowace ƙaramar hukuma za ta iya karɓan harajin shaguna, harajin mayanka, harajin guraren cin abinci, harajin guraren tsugunno, haraji na abin da ya shafi inda ake wanki da guga da sauran abubuwa masu kama da haka. Sannan kowace ƙaramar hukuma in mun kalla cike suke da ma'aikatan bogi waɗanda ake cewa ghost workers. Saboda haka ciyamomi su samar da wani kwamiti na musamman da zai tsame waɗanda suke ma'aikatan bogi don kuɗaɗen da ake kashewa su ragu matuƙar gaske. Daɗin daɗawa wajibi ne kowace ƙaramar hukuma ta yi ƙoƙari wajen rage yawan mukamai na siyasa. Dr. Abdulsalam Sunusi Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAG. Kasancewar wahalhalun rayuwa da talakan ƙasa ke ciki aka ji a 'yan kwanakin nan matasa ke kiraye-kiraye na gudanar da zanga-zangar lumana da nufin bayyana wa gwamnati da shugabanni halin da suke ciki. Yunkurin wannan zanga-zanga da ta sanya da yawa daga cikin 'yan gwagwarmaya na kallanta a matsayin wani yanayi da zai iya kawo saɓani matuƙar ba iya tsara yadda za a shige ta ba tare da an sami rikici ba ko kuma samun kuskunda. Ko da malaman addini na daga cikin waɗanda ke ganin wannan karo fita zanga-zanga ba zai haifar da ɗa mai ido ba, illa kawai a ɗauki matakin tattara bayanai da rubuta buƙatu ga hukumomi don ɗaukar matakin gaggawa wajen kawo sauƙi ga talakan da ake mulka. Ko da a nan ma dai zauren haɗin kan malaman Kano sun ja kunnen al'umma kan shiga waccan zanga-zanga da matasa ke ƙoƙarin aiwatarwa a nan gaba. Cikin sanarwar da zauren ya fitar a ranar Alhamis ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta fito da wani tsarin da zai taimaka wa matasa wajen tsayuwa da kafarsu da kuma gudanar da adalci da sauƙi sakamakon hauhawar kayayyaki wanda shine ummul aba'isin halin da 'yan ƙasa ke ciki. Sakataren zauren haɗin kan malaman Dr. Sa'id Ahmad Dukawa ya ce zauren na alhini ga abubuwan da suke faruwa a Najeriya, amma dai akwai shawarwari da ya fitar akan abin da ya kamata mahukunta su ɗora ƙasar nan a kai. Zaure yana bayar da shawarwari kamar haka. Na ɗaya, gwamnatin tarayya da na jihohi su gaggauta ɗaukan matakan da za su samarwa da matasa aiki wanda za a kira tsari na gaggawa domin ƙarfafar matasa, a turance Emergency Youth Empowerment Program. A ƙarshen wannan tsarin a shigar da matasa aikace-aikacen gwamnati wato projects a bangaren gine-gine da gyaran hanyoyi da aikin noma. Wannan zai taimaka wajen samar da ayyuka wato tare da wadatar abinci da kawo ci gaba. Na biyu, a buɗe cibiyoyin sana'o'i na hannu a dukkan jihohi domin bawa matasa horo na gaggawa tsawon wata 6 kuma a ba su tallafi da za su buɗe ƙananan masana'antu daga baya. Na uku, gwamnatin tarayya ta kira taro na musamman na gaggawa tare da matasa da ƙungiyoyinsu da suke koke-koke game da halin da ƙasa take ciki domin ta ji ƙorafe-ƙorafensu kuma a samar da fahimtar juna da ɗaukar matakan da suka dace wajen kawo sauƙi ga al'umma. Haka kuma zaure yana kira ga dukkanin mawadata da su ci gaba da samar da hanyoyin ragewa al'umma raɗaɗi ta hanyar tallafin abinci, kuɗin magani da sauran larurorin rayuwa. A ƙarshe, zaure yana jaddada muhimmancin zaman lafiya da nisantar abin da zai ruruta wutar fitina da taɓarɓarewar halin tsaro. A bisa haka, zaure yana kira ga malamai a kansu jagoranci al'umma wajen addu'o'i na neman Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya da wadatar arziki, ya kawar da kunci da yunwa, ya dawwamar mana da farin ciki. Dr. Sa'id Ahmad Dukawa kenan, sakataren zauren haɗin kan malaman jihar Kano. Nan gaba kaɗan za mu je ga batun nan na wani faifan bidiyo da ya bulla wanda aka ga wasu mutane
na zane ɗan gwagwarmayar siyasar nan na kafafen yaɗa labarai Abdulmajid ɗan mulki kumanda. Ni a nemo min su in girmama su in karrama su in gode musu. Kawai su ɗau ma doka a hannu a ina aka taɓa haka ashe da ba zauna lafiya ba. To amma dai kafin nan mu leƙa jihar Jigawa da matashi Rabi Magami ke jajantawa mawaƙin nan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu rarara biyo bayan garkuwa da aka yi da mahaifiyarsa a baya-bayan nan kuma a kwanakin nan ta shaƙi iskar 'yanci. A madadin shugaban kungiyar Gobe ta Allah ce na Najeriya, Alhaji Adamu Indalla ya harba sabuwa, muna amfani da wannan dama domin taya ɗan uwanmu Alhaji Dauda Kahutu rarara murna bisa bayyanar mahaifiyarsa da aka samu bayyanar ta Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara yin kira ga gwamnatin tarayya da cewa lallai a ƙara tsaurar tsaro a arewacin Najeriya domin arewacin Najeriya matsaloli sun yi wa arewacin Najeriya yawa. Najeriya ɗaya ce amma matsalar Najeriya kaso 90 tana arewa, babu abinci, babu tsaro, babu magani a asibiti, babu ingantacciyar rayuwa ga talakawan ƙasa wanda suke ɗora shugabanni, rayuwa ba za ta yi haka ba. Sannan a madadin jam'iyyar PDP ta jihar Jigawa muna ƙara tabbatarwa da Alhaji Dauda Kahutu rarara ka cire bambancin maganar siyasa. Abin nan da ya faru da kai mai girma shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce na jihar Jigawa da Najeriya Alhaji Adamu Indalla harba sabuwa yayi matukar kaduwa da wannan faruwar abin. Duk abin da kawai mutum na alkhairi ba sai ka faɗa ba amma komai dalili ne. Har sauka da addu'o'i bawan Allah nan ya sa a yi akan Allah Ubangiji ya bayyana mahaifiyarka cikin aminci kuma Allah cikin ikonsa Allah ya karɓi wannan addu'a. Duk da bambancin siyasa da yake tsakaninku da shi wallahi bawan Allah nan kullun da wannan matsalar ta mahaifiyar rarara yake kwana a ransa saboda shi abin da yake gabansa shine ci gaban arewacin Najeriya kuma Dauda Kahutu rarara namu ne dan arewa ne Bahaushe musulmi. Rabiu Magami kenan daga kungiyar Gobe ta Allah ce na jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Mu da wannan jihar Kano kuma a wannan mako ne dai Sanata Barau Ai Jibril ya kaddamar da rabon taki kyauta ga al'ummar yankin Kano ta Arewa. Kuma Adamu Abdullahi Karkasara shugaban masu magana a kafafen yada labarai na gidan Sanata Barau Ai Jibril ya bayyana yadda wancan aikin ke tafiya a halin yanzu. Mai girma sanata Barau Jibrin bai ba mu kunya ba, kullun yana fidda mu kunya akan irin al'amuran da muka cewa al'umma zai musu. Abu ma da mu faɗa ba mai girma sanata Barau Jibrin yana iyayensa wajen gabatar da wannan aikin. Alhamdulillah jiya aka kaddamar da rabon taki inda aka fara da garin Makoda da Ɗanbatta wanda aka ba su takin su yau kuma wato yau ranar Laraba aka kai wato taki garin Bagwai da Shanono wanda in Allah ya kai mu gobe kuma Alhamis takin kunci da tsanyawa zai sauka a garinsu domin ba wa manoma da rukunin mutanen da za su amfana. Sannan kuma a ranar Juma'a akwai Gwarzo akwai Kabo wanda su ma tawagan mai girma sanata karkashin jagorancin Chief of Staff na sanata Professor Ibn Abdallah da Shituma da ke kunci da kuma wato ainihin mai ba shi shawara akan harkokin siyasa da mu waɗanda ya naɗa mukamai muke taimaka masa za mu je ainihin garin Gwarzo a ranar Juma'a da Kabo. Wannan abin shi muke so kowa ya samu dama mun sha faɗa a tsaya tsayin daka abauta mutane. Tunda mai girma sanata Barau Jibrin ya samu wannan dama bai tsaya ba bai gajiya ba burinsa kullum me zai yi wa al'umma sai faranta musu rai me zai kawo musu su ji daɗi ba abin da manomi yake so a wannan lokaci irin a saman masa da taki na zamani. Adamu Abdullahi Karkasara da ke bayyana irin ƙoƙarin da Sanata Barau Ai Jibril ke yi wajen tallafawa manoman yankinsa. Wannan ya kai mu ga wasu kalamai da dattijo Sani Garka Ɗanbatta ke yi, da ya ce a wannan yanayi lokaci yayi da ya kamata a ci gaba da fafutukar samar da jihar Gari kamar yadda a yanzu haka aka shigar da ƙudurin samar da jihar Tiga. Ina kira ga shugaban kwamitin neman jihar Gari da sakatarenka da ma'ajinka da sakataren yaɗa labarai ya kamata ku yi marmaza ku kirawo taro. Mu haɗu mu tattauna tunda ni ma ina cikin mamba. Kuma jihar nan mun fara neman ta tun lokacin mulkin soja. Har ya zuwa yau mu rungutsa mu tafi Abuja mu samu mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo. Mu samu Kawu Sumaila. Mu samu Rufa'i Sadan Anga. Mu sami 'yan majalisunmu
gayya da muke yi babu maganar siyasa. Kowace jam'iyya kake yi, in dai kai ɗan Santoriya ta Arewa ne, ya zamanto kana da ruwa da tsaki akan neman jihar Gari. Duk ɗan Santoriya ta Arewa wanda baya buƙatar jihar Gari to baya ƙaunar Santoriya ta Arewa. Mu kauda bambancin siyasa, mu nema in aka ce mun samu gwamna biyu an ƙara mana a Kano. Kuma mun cancanta a ƙara mana. Santoriya ta Arewa, jiha. Santoriya ta Tsakiya, jiha. Santoriya ta Kudu, jiha. To in aka samu wannan guda uku, kaga muna da sanatoci guda 9, mu ɗan batta muna da ƙananan hukumomi guda 4 wanda sun cancanta a raba su biyu. Da 3 na faɗi, sai kuma wani ya bugo muwa daga Gwarzo, ya ce su ma suna so a yi musu ƙaramar hukuma biyu a raba Gwarzo. Muna da 3 ga 4, kaga muna da ƙananan hukumomi 17. Dattijo Sani Garka ɗan batta kenan sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa na jam'iyyar APC. Ku zo mu je ga batun nan da ajiya ya ɗau ɗumi bayan wasu mutane a jihar Kaduna suka farma guda daga cikin masu magana a kafafen yaɗa labarai kuma shugaban ƙungiyar nan ta Arewa Media Group Abdulmajid Ɗanbulki Komanda suka lakaɗa masa duka. Mutane da dama na ganin wancan cin zarafi da aka yi wa Ɗanbulki ba zai faɗi ƙasa banza ba, domin kuwa Ɗanbulkin ya bayyana tuni aka ba wa lauyoyi da jami'an tsaro umarnin kamo waɗanda suka yi masa waccan ta'asa. Ina tabbatarwa da magoya bayana ku kwantar da hankalinku, waɗannan mutane da yadda Allah sai sun zo hannu, domin manya-manyan mutane sun yi magana da manya-manyan lauyoyi da manya-manyan masu shari'a waɗanda suka ce ba za a bar wannan abun ba. Kuma alhamdulillah ina godewa mai girma mataimakin shugaban ƙasa domin shi ma ya samu damuwa kuma ya ce ba za a bar wannan abu ba. Kuma kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna take magana cewa babu ruwanta, ƙarya ne, zancen banza ne, zancen wofi. Abdulmajid Ɗanbulki Komanda kenan shugaban ƙungiyar Arewa Media Group na jam'iyyar APC. Sai dai akwai masu ganin tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Isa Abdullahi Jazino ke cewar irin barin zancen da Ɗanbulki ke yi yasa ya shiga cikin wancan alhini. Mafi sharri a jikin ɗan adam ita ce harshensa, ya kama ya ce kufa alaika haza. Wata mawaƙiya kuma ta ce na cikin baki mafitar zarce, in baka yi masa saiti ba wata ran sai ka yi nadama ko ka ji kunya, gargaɗa harshenka. Wannan al'amari shi ne ya faru, abin da ya faru ga wannan bawan Allah. In dai akan abin da ike so ne ya yarda da shi, in an ce wannan abin ya gyara, nan ike shiga rediyo, duk mutuncinka, duk kimanka, duk attajirancinka, duk iliminka, baka wuce wannan bawan Allah ya keta ka ba, ya gaya maka magana, ikira ka da sunaye daban-daban, kuma ake cewa Kano da abin da ka zo an fika. Yanzu abin da mutanen Kaduna suka nuna wa mutanen Kano shi sun fi su san a gyara tsari na siyasa, musamman irin yadda ake magana a kafafen yaɗa labarai. Ba ka da hurumi da wanda kaje kake zagi kake ciwo mutunci, ba dan jihar ka bane, ba kai ike mulki ba, sannan baka zabe shi ba, amma kuma ka zo kake cin mutuncinsa. Yadda ake cewa wai gwamna Ubasani ya sa a zane shi, ina ma kudan yake ballantana romansa, yana can yana ji da al'ummarsa yana mulki, ina ma yi tunanin ya ce wai a taɓa wani Ɗanbulki domin wai ya ci zarafinsa. Irin yadda Ɗanbulkin nan dai ike yi, idan an taɓa wanda ike so ya shiga rediyo ya ci mutunci mai mutunci, ya ci mutunci, keta alfarma duk wanda iga dama. To su ma irin wa'annan mutanen ne suka zama irinsa, suka yi fushi da fushin wani, ya taɓa musu wanda suke so ba tare da sanin shi gwamnan ba, suka ɗauki mataki a hannunsu. Yanzu in kuka ce a kawo wanda suka zana Ɗanbulki, an ba ku aiki. Sai da kuma Isa Abdullahi da Zino na bayyana hakan gefe guda muka karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar nagari zaɓin Allah Malam Nura Hassan Ungoggo da ya ce ya barranta da wancan ɗanyen aiki da aka yi wa Ɗanbulki Komanda. Wannan abin da aka wa Ɗanbulki bai kamata ba, bai cancanta ba. Ka gani bana tare da layin Ɗanbulki, saboda irin abubuwan da Ɗanbulki ke ni bai zo daidai da ra'ayina ba. Amma wannan abin da aka mar ya kamata hukuma ta ɗau mataki a kai. Ya kamata kuma lalle ɗan adam isan iya da daraja a ƙasarsa ta Najeriya. Ɗanbulki iya da ƴancin faɗa albarkacin bakinsa in dai bai keta haddi ba. A matsayin Ɗanbulki da ya fito ya challenge ɗin gwamnan Kaduna, sai ku sa a maida min martani, ko ku nemi wanda yake sa Ɗanbulki ke challenge ɗin gwamnan Kaduna shi ma ku maida min martani, ko kuma ku kama Ɗanbulki ku kai shi wajen hukuma a ɗau mataki a kai. Amma ba ku ɗau doka a hannu ba a matsayin ku na jami'an tsaro, ku ɗau doka a hannu sai ka ce ba ku yi karatu ba, ba ku shiga aji ba, ku san me kundin tsarin mulkin ƙasa akan ɗan adam, ku rike shi ku samar hankof kuna dukansa kuna nuna a duniya. Wannan kai ne kuma abin Allah wajere ne, ba ku san aikin ku ba, kuma ya kamata hukuma ta gaggauta ɗaukar mataki akan wannan abin da. Wai malam dai tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa kan doka ba. To me yace akan gwamna? Zagi kuma sai a ɗau hukunci a ɗau doka a hannu. Wata doka ce ta ƙasar Najeriya ta ce don mutum ya zage ka ko ya aibata ka ko ya muzanta ka kawai ka sa
jami'an tsaro kawai su ɗau ma doka a hannu a ina aka taɓa haka ashe da ba zauna lafiya ba ashe da in ni na fi karfin ka sai in buge ka in yaso ba hukunci kenan ai shi yasa aka yi kotuna aka yi hukumomi iri kuma ina kira ga jami'an tsaro a gaggauta ɗaukan mataki akan wannan abin da ya faru akan dan buki dan ya zama izina da waɗansu jami'an tsaro masu rawa kai irin waɗannan. Malam Nura Hassan Ungwaggo na barin fagen ahalin Kwankwasiya suka bayyana ta bakin Alhaji na Goda. Maganganu na babu gaira babu dalili da irin su Aminu Mai Dawa da irin su shi dan bulki da suke faɗi yanzu Allah ya kawo alƙalai wa'anda ba a ganin su suke yin shari'a za a haska a gani to wannan abun farin ciki ne abin jin daɗi. Amma misali ko alƙalan ba sa yi muku hukunci watakila kuma tunda irin waɗancan maganganu kuma kuna shiga kafafun yaɗa labarai. Ai mu in za mu faɗi magana ba za mu zo mu keta alfarmarka mu wulaƙantar da kai dan bulki idan zai yi karatun na nutsu to ya kamata yi ba ga malami ba ga 'yan kasuwa ba ga sarakuna ba babu irin bakan magana da bai gaya shugaban kasa Muhammadu Buhari ba babu irin abin da bai gaya wa mai girma Asuwaju Bola Ahmad Tinubu ba na cewa yayi kurakurai babu irin bakaken maganganun da bai gaya Abdullahi Ganduje ba kuma irin abin da bai gaya wa Saddaunan Kano Malam Ibrahim Shekaru ba mu 'yan Kwankwasiya hakuri ne da mu mun yadda da tawakkali da imani da girmama na gaba shi isa duk wani shakiyanci da tsoho zai yi mu ba ma zuwa mu ce za mu bata ranmu ko za mu je mu ce za mu dauki doka a hannun mu doka ba za mu dauke ta ba amma su wa'anda suka yi wannan abin ya kamata a gode musu a yaba musu kuma a karrama su. Amma misali idan ka faɗa haka kana goyon bayan kenan abin da aka yi. A'a ai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah kenan. Amma kafa kai ma a ce irin ka fada irin wannan koma kamar yaushe zan fada komar ni da nake shugaban kungiyar dattawan Arewa yanzu ma na hada gaba ɗaya dattawan Arewa matsagaita za mu je Kaduna duk da dai naji gwamnatin Kaduna tana cewa bata sani ba babu ruwanta ai mun san babu ruwanta amma wa'anda suka ce sun yi wa'annan abubuwa ni a nemo mun su in girmama su in karrama su in gode musu duk wanda ya gagara a jihar Kano to sai mu ce su zo su gaisa da shi an tambaye ka kai dan jihar Kaduna ne ba dan jihar Kaduna ba ne dan Najeriya ne dan arewacin Najeriya ne ina da sukari ina da hauhawar jini ina da ciwon koda kaji mutumin da ban taba ji a ce ina da ciwon koda ba me yasa baka faɗa ɗaya ciwon ba. Alhaji na Goda kenan mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf akan yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP Congress wanda da haka muka zo ga ƙarshen shirin a wannan rana. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da kuma Aminu Yahaya Tudun Wada ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Sufyan Alhassan ke cewar Allah ya sa mu hutun ƙarshen mako lafiya.